fodiya koke maganin arna. Kafi su kuɗi to kuma kafi uban mutum suna. Mukhtar mai gona saka lafiya zanna. Baban su fodiya dole na doka makalan gaina. Mun tabbata 'yan sokoto kai kowa yake kauna. Manya da yara suna murna anyo na ɗin zanna. Mukhtar mai gona ga sahibin gwamna. Mukhtar mai gona na ɗan iya da ya fice gwamna. Arna suna son jayayya amma suna sauna. Mukhtar zannan sokoto dan koyau shirin jayayya. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Idan Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Sarki musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Ya Allah buwaye har sama da mai hau da mai dama. Mai sa sama ta zub da ruwa mu fito muna noma. Ya ba waɗansu wadata wansu sana cikin tsumma. Ya aminta da al'amari na tabbata ƙara rena. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Rama da mun san ba wani wanda ka ba mu ba kai ba. Kai ne ga furo rage mu da ke yafe wa mai tuba. Duka al'amar bai in ba kai ka amince ba. Roƙo muke a gare ka ilahu ka kyauta al'amarin. Zanna. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Ina so ku gane wa Roma dukan lamari idan zan yi. Sai dai salati ga annabi sannan zamijin sanyi. Ya rabi salli salamu ga ɗaha majin ginar bayi. Abin gidansa da sayin bai kaɗa da malaman dinna. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Imalane da kaji sarewa algaita da kakaki. Ga tambari na tashi fadawa su da taki. Ga dogarai da dawakai ga makaɗa suna waƙe. Likitan ta ka cire ka tsaya ka gani fitowar sarki na. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Gyara da kinsi da kyauta kawa lafiya zanna. Mai daraja ɗan Bello maza mun jari mai gona. Mike ka yunkura tashi ka sa silken tare arna. Dauko takobi dauko mashin ka kai jinin jarum mai don. Mukhtar mai gona taka lafiya zanna. Zanna. Bello ka dara gwamnati amma bangaren kuɗi. Zanna. Musulmi yau rawanin kayan naɗa mashi. Ita dai sarautar zanna akwai asalin ta tun farko. Rawanin na masu gida ne ba a za shi kan bako. Asalin rawanin mai kwazo sheku ya ɗauko. Kuma yanzu jika nasa da zai yi ta ya kwatanta.
zannan Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zannan Sarkin musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. gwamna Aminu waziri wujo ban in yi baitinka kaza ruwan sama wansu suna sha wansu na wanka yardar da kai yi wa zanna kana so nai yana son ka gwamnan jiha baban zainab abban ummi da sabrina Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. ikamun na kare tilas yan maka jinjina wale ga gaskiya nan na tafiya ƙasa ta fito fili fice manirin dan iya taura rinka na kyalle dai dare insha Allah wannan batun kara rina Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. kira shatiman dange fodiyo na ga muktari ni fodiyo muktar mai gona da kai nike kore dai kana aure ba wanda yake yi man fare honorable fodiyo muktar mai gona babban da naina Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. zancen biki ya kai ƙarshe inda ya fahad ka zo dan kai fahad mai sa kake ba kayan kwaɗan tozo dan daga muktar zannan sokoto zo fahad gwarzo inda a baka ƙara ma daidai gidan nan kai daina Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. hadiya na muktar zanna wujuban in kira in ba digiran da Ibrahim ya gane ne ba zai kana mun ba da mai kamar baba na Ibrahim dan baba kowa ga muktar in ya ga Ibrahim ya santa naina Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. faru kudan muktar mai gona ba zan cirewa ba idan dansa ne na ciki ne ba dan shan miya ne ba jiki zan da ya ga oroma gidansu ya kan yi marhaba faru ku har da kujera ya ɗauko ya ce mana in zauna Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. abdul da shi da sadiq ƴaƴan muktar mai gona abdul gidan mai gona yana ra'ayi da waƙena shi ko sadiq daga nesa yake mai ta sunana ranar nadin babansu da na yi waƙe bajinta sun nuna Tare mai gona taka lafiya zanna. zanna Bello ka ɗara gwamnati amma ɓangaren kuɗi. zanna Musulmi yau rawanin kayyan na dama shi. ban kare waƙa sai na sa faru kufe jani dokta abokina ne wanda yake mutunta ni likitan gidan muktar mai gona yana da amfani dokta haliru alasan ya gani sai ya shaida ni yake oruma masoya